Jama'a daga yau zan gaya muku kowa ya dakata ya daina tura kuɗinsa cikin account ɗin Z-Diamond. Daga yau ku dakata ku daina tura kuɗaɗen ku cikin account ɗin Z-Diamond. Ga abin da yasa na faɗi haka. Sun kusan 2 years yanzu Z-Diamond tana fito mana media tana mana kuka ko da yaushe da ce ba ta da lafiya da ce rashin lafiyanta yayi tsanani. Z-Diamond kowa ya san baki da lafiya, kina da kidney failure, amma tun da kike fitowa media nan kike kuka, kin taɓa fito mana kin ce mana wane da wane sun baki kaza, wane da wane sun miki abu kaza, baki taɓa fito mana ba kin ce mana ga mutane da suka taimake ki, ga adadin kuɗi da aka tura miki, saura kaza ne ya rage, baki taɓa fito mana kin nuna mana kuma mu muna nan jama'a mu ta kallon abokan sana'anki mu ta kallon su kamar mugaye ba su taimake ki ba, whereas ba haka bane. Mutane da dama sun tuttura miki kuɗi maƙudan kuɗaɗe, amma ko godiya baki taɓa ki musu test ce kin ga kuɗi kin gode, sai dai bayan kuma sun tura miki ki zo ki dawo ta bayan su kuma still kina neman ƙari. Ai yadda kika fito da kanki media kika yi kuka kike neman taimako, kamata yadda duk wanda ya tura miki kuɗi sai ki fito midiyan ki ce mana gashi fa wane da wane sun taimaka miki, wane da wane sun tura miki kaza ya rage kaza, kuma ki ba mu adireshin asibitin da kike, asibitin da aka kwantar da ke, ki ba mu adireshin shi, mu za mu zo mu kawo miki ziyara, mu za mu zo mu ga halin da kike ciki, ki nuna mana results ɗin tasai da kike yi, ki nuna mana balance ɗin da ya rage a kuɗin aiki da kike cewa ana so a miki. In kuma baki yi haka ba, to ki daina fitowa media kina mana kukan munafunci, ki daina. Kowa yana da abin da yake gabansa, kowa yana da damuwansa fa, kowa yana ji da wani abu, one or another thing a cikin rayuwar nan. Kar ki zo ki sa mu mai da ke ki zama blessing CEO na arewacin Najeriya, kar ki sa hakan ya faru. Daga jiya zuwa yau da na yi posting video regarding Z-Diamond, guys, you need to come and see my DM. You need to come and see evidence kala-kala da mutane suke tura mu. Sai ki ɗauki kuɗaɗe da mutane suka tura miki ana tausayin ki, sai ki ɗauka ki je kina renting luxury apartments, kin je kin yi renting luxury apartments, kin je kin yi birthday, kin kwashi kuɗaɗe da mutane suke tura miki, kin je kina yin abubuwa da dama da su, sai ki zo kuma ki shirya daga baya ki zo ki mana video kina kuka cewa wai tsananin rashin lafiyan ki kaza, to ki ƙara mana haka. Enough is enough gaskiya.